masarautar mai gari masarauta ce da ake zalunci. Masarautar mai gari masarauta ce ba a adalci. Masarautar mai gari masarauta ce da ake zalunci. Ba ma bacci muna cikin wani yanayi, ko da ruwan sha sai mun biya mahaulayi. Wa zai taimaka mana, wa zai agaza mana, ya da mu a cikin wannan yanayi. Daga murya. Wannan irin tafiya haka ta ki karewa. Allah ƙara da Ya isa. Allah ya muku albarka. Za ku yi albarka sannu kun ji? Yanzu muke tafe. Alhamdulillah. Wallahi dama na ashe rai kan gare. Kai wannan gari naku haka. Ayyo Allah na wayo kukununa. Haba tafiya ta kicin yawa. Allah sarki. Wannan gari naku. Kun sa girma, an sa girma. Haba. Ga zafin gari ga corona. Yo ko al'amalan kan ma da ake dauko ake karaso da mutane yanzu ta dina an dina dauko ne. Ka san abubuwa ne sun yi tsada, kayan gyaran ta ne sun yi tsada, dole a hakura da ita. Kenan. Dole mutum ya shigo ta cikin gori. Mutum ka dan hawa a daidaita sabu ai. To dai dama abin da ya saka ganni to yaro ne na ga yana gararan ba. Allah sarki. Yana cikin makaranta ta bokoko. To sai na ga cewar wannan makaranta an sai da gonar gabar ma ba zai gama ta ba. Gaskiya ne, ashe dan ado an girma. Wallahi. Allah sarki. To shine na kashi nan. Gaskiya ne. Dan haka na san kuma irin amintakar da take tsakanin mu. Gaskiya ne wannan, gaskiya ne wannan, gaskiya ne haka. Dai kai har yanzu baka girma ba ka mun da man ta murare ne. Ya muna ga san aka muke tunta. Za ka ba mu dan zabuwa da wannan talatalo. Wallahi. Da aka ga mu da. Wallahi to dai ga dan ado da nan sai dai fa kai a hankali. To akwai yau. Yaro ne da sanyawan tsaya. Za mu iya kafe shi ba tare da ya dara koda daga cikin makaranta ba. Na'am. Sannan za mu kokari akwai abin da ake ba saboda ta ce yana da gagara. Duba da yanayin kaga zai iya cewa zai koma gida. To saboda wani akwai dan wake da muke bayarwa. Yawwa. Ina tunanin shi za mu ba shi guda 9. A'a ba shi dan wake. Yawwa duk ɗaya yana ɗaukar shekara ɗaya. Ya kwahi dan wake. Yawwa haka zai shekara 9 ba gan shi ba kenan. Kwarai kwa. Yawwa. Ai ko me ai man inda zai samu wannan karatu. So in akwai 70 ma sai ya sauke ta. To shikenan. To madalla malam to ga wannan dai alon wannan hakuri ba yawa. Abin nan yana matakar damu. Kwarai kuwa. A koda yaushe ba ka da burin da yace ko kana can ku birni inda kuke ko muna kai burin ka ko da yaushe ka dinga mun aike to ni ban san ma me wata iya godiya nan ba. Ina yawan ganin ake akai. Ai sarkin wanzami kenan. Sarkin wanzami mu ma alherin da ake mana kenan. An samu sarauta kenan a to ai ne sarkin wanzamai. Ai ban sani ba ka san nayi jinya ne kwane. Na ji an ce wani ya zo fada nema na jami'in gwamnati ko? Wannan kai ki Allah taimake ka. To me ya faru? To mu ma dai ba mu sani ba amma dai mun tura gidan ne a ko kana nan sai mai babban daki take cewa wai bacci kake yi. Hakkun bacci nake yi. Shine yasa wani ce to bai kamata a taso ka ba tunda kana yin bacci. Haka ne. Allah taimake ka. Allah sa da alheri ya zo mana. To Allah taimake ka. Allah sa ka fa haka. Gaishe ka. Kuma dama baccin nan ya daɗi. To shine yasa ran kai ban tura ma ban ci a taso ka ba. Kaga bai kamata a taso ka kana bacci ba Allah taimake ka. Gaskiya ne. Dan a baccin nan ma har mafarki ne na tafi Madina. Allah taimake ka. Allah ƙara ma nisan kwana. Allah ya saka fa haka. To dan hakan Allah ya da tafiyan nan ma ta yanzu da ni za a je. Allah taimake ka. Allah ya sa an sha Allah da mu za a tafi. Allah ya sa tafiyan nan da mu za a yi. Allah ya saka fa haka. To yanzu tsaya wai
malamin nan da na sai a turo min shi. To malam dai na je na ce izo kana kiransa. To maza yanzu ka je ka to min da shi. To shikenan Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam ne. Allah ya taimake mai gari. Allah ya taimake mai gari. Malam ka karaso? Allah ya karaso da mu. Ai malam tun ɗazu na tura a zo min da kai. Allah sarki. Amma malam ya kace wanda ya zauna a zaman addu'a. Malam. Allah ya taimake ka mai gari. Yau malam ka aikata min ba daidai ba. Sabida yaronka ya je gona ta ya cire min ciyawa. Dan malam? Don haka akan ka zan yi hukuncinsa tunda ka tura shi ya bar gari. Yaro ne kuruciya ce bai mallaki hankalin kansa ba. To ko kuruciya ko ma dai ba kuruciya ba dai hukuncin da za a yi mai kai za a yi wa. Don haka yanzu ina umarta ku da ku mai bulala 100. Godiya yake ranka da godiya yake. Ai mai bulala 100. 1 2 3. An gama ranka daɗe, kilifarin doki kowa ya ganka sai ya so ya ƙara ganin ka. Malam, tuba nake mai da ka yau ka je ka yi wa yaron ka faɗa. Insha Allah za a mai. In ya dawo ma ka zo ka kawo min shi na. To ba matsala. Yanzu cika mana da addu'a malam. A cika mana da addu'a. Salatin Annabi 10. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allah ya shirya al'umma. Amin. Allah ya shirya al'umma. Amin. Allah ya tsare mu. Amin. Kare mana dukiyar mu. Amin. Kare mu da rayuwar mu. Kare wannan mai garin mu. Allah ka dauka mai garin mu. Amin. Amin. Mai gari ya gana gaishe da kai. Allah kare mana mai garin mu da dukiyar garin mu. Zan koma. Ta malam. Malam a dinga kiyayewa malam. To ba mu. Ko dan gaba. Dan ba mu da Allah ce kana neman mai ku zauna magana ce ta sulhu ku zauna na zama fa a to ai ba dole ka zauna magana ce ta kama he ka zauna in san ni ba na so in ga kuna rike da wannan karfa ka san ni mugu ne ban yarda da matsi na sani wannan sanin shi yasa nake tare da kai yanzu a je wannan yau dan rage kai cikin ba da hanko ai kawo maka munafurcin karka da zauna wai baba wannan na ganshi ya zo daga baya dama akwai wani aiki da zan bayar akwai wasu ƙananun maganganu da suke tashi a gurin mutanen garin ina zonka idan na tashi baba kai ka san nawa ne kai duk wani aiki dama in ka je kayo sharholiyarka in ka zo nan malam ya sha magana a kanka amma ni nake kare ka saboda ba na so a ce ga abin da zai janyo a san cewa ga abin da yake tsakanin mu ka san duk wani wannan dai kuna kawo min dan wani cin hanci dai da waye ina barin ku komai a gari na ba matsala ba gaskiya ne to yanzu yanda za a yi idan Allah ya sa na gama har haɗa mutanen da za a je a yi musu aikin zan ma magana don na ga wannan sabon hannu ne Uma yaushe kenan wannan kama nan dai da ɗan wani lokaci to mai gari so kake in kai ma su ne ga baki ɗayan su koya ko kuma ya kake so a yi musu ne ina so a ɗan tattakura su ne ka gane zan takure su matse su musu tsi ka lissafa min sunan su ga mai gida na nan ko yana nuna min su ko ta ya ne ni kuma zan na abin su gida ne musu tsi wallahi ko kurket za ka yi musu ni dai kawai so nake su gane cewa da ni da su akwai bambanci gaskiya ne na ko kurket ne a yi musu kaga wannan addattawa na ganta baba in na gaya ma ijinin da ta sha a ƙarƙashin gada a Legas ma mu muka yi bura uba ka daina nuna ita dan yi san da ita in ma a ƙasan wannan sa nake gaya ma yanzu balle dole ta kama sai an musu balle yanzu dai na ga alamun cewa akwai matsala yanzu dai ba dan ma wani abu domin a je a dan gyara lamura
ka san yanzu gari ya yi rumfa ga wannan karfi yawa ubangiji Allah ya saka fa haka mai gari Allah ya saka. Amma bari a kake gani shi ma mai garin nan fa kamata ta dan ya jinin sa. A wannan mai gari ne ba za a yi mai ba sai dai. To amma gaskiya takalmin nan ni yayi mun fa bai ban takalmin nan ba kuma zan biyo dare fa matsitsi wallahi. Kai takalman saraki ne a London ake sai da su kai ka sani. A wuce kawai masa. Shikenan ba matsala. mun yi magana ka fi haka. Shikenan ina ga amma malamin nan fa ko yayi abin nan fa baya yi. Karka da mu. To shikenan an gama da mu. Dan shiga gida kuma iyali na. Sai ina gaida ita. Yawa da karka da mu. Masarautar mai gari masarauta ce da ake zalunci. Masarautar mai gari masarauta ce ba a adalci. Masarautar mai gari masarauta ce da ake zalunci. Ba ma bacci muna cikin ban gane ina za ka ji haka. Wallahi ana nan ana jira na za mu je wani ɗaurin aure ne da aka gayyace ni. Ɗaurin aure? Ga aikin nawa a cikin gidan nan ga shara tana jiran ka ta ɗaurin aure ko hukun gora ne wallahi ba inda za ka je. To ina wanke wanken? A'a ni shara ta kai mu. To ina tsintsiyar ɗaukon tsintsiyar in yi in je ana jira na ne. Kaga na fasa ma ni. Na fasa. Na ce maka na fasa wannan wanke wanken nake so kai mun na fasa. Na fasa shi za ka yi mun. Wanke wanken? Shi za ka yi mun na fasa. An gama zan miki. To, za a yi. Ka gani ni ba yi nake so ba. Ni ba yi nake so ba ni doki za ka yi mun ne ka zurfi sa. Kin ga kin shiru. Me kake cewa? Ba komai cewa ne doki. Ka zurfi sa ne ka zurfi sa ne. Doki ko. Doki. Ta ina za ki hau? Ba yi zan hau kamar doki. A'a ni ba yi nake so ba tashi. Ke daɗi na da ke mai faɗa mai daɗi. Me kawo zancen goyo kuma ishiru. Kaman zaki. Durkusa kaman zaki. Doki. Assalamu alaikum. Allah ya taimake ki. Bakar da musa kokin mutu kin fi ƴaƴan mage. Ke ki uwar gida gidan mai gari bakar da musa kokin mutu kin fi karfin raini. Zo. Zanna. Ga na zauna ranki dade. Me ya faru? Daman ba ga daura auren nan ce aka gayyace mu. Shine na zo ga mai ana tsuma sa motar mata na kofar gida. Okay. Ina zuwa. Kace me ma? Ba ga daura auren mana. Allah ya taimake ki. Allah saki fa uwar gida a gidan mai gari. Wallahi. Tallahi ta kanka zan fara kan fani da imani. Gimbiya ƴar sarki, jikar sarki, gaki kuma matar sarki Gimbiya. Ku yi sarauta a gida, mu je waje mu yi sarauta Gimbiya. Kai ka mun shiru ba. Girman kujera ki. Na rantse da Allah. Na rantse da Allah. Kar kai tunanin da wasa nake. Zan iya halaka ka. Na halaka shi. Gimbiya. Wanda ki halaka ni da ki halaka kanki. Gimbiya. Yanzu tafiyar an fasa ke. An fasa, babu ita. To Gimbiya. Ai abin da kika ce yi za a yi. Je ka mana. Assalamu alaikum masu kallon mu. Suna na Fa'iza Jibrin, wato ka fi sani da Fa'iza tarkon mutuwa. Muna kowa fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kuma haɗu da ku a cikin wannan fim ɗin namu mai suna Masarautar Mai Gari. Da farko ku danna mana ƙararrawa a cikin channel mai suna Arewa Jini Ɗaya. Ku danna mana ƙararrawa za ku ringa ji da zarar mun ɗora ƙidilin. Sai an jima. Assalamu alaikum masoyana. Sunana Sadiq Sadiq mai waka. Ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri mai suna Masarautar Mai Gari. Mu ma kuma muna tare da ku 100%. Za ku iya danna mana subscribe ta hanyar YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Jini Ɗaya. Muna tare da ku Arewa Jini Ɗaya ta ku ce kuma mu ma naku ne. Ku kasance dai tare da mu masoyanmu a koda yaushe muna tare da ku. Assalamu alaikum. Sunana ABK Smart wanda kuka fi sani da Smart. A cikin shirin Masarautar Mai Gari. Ina muku tallan channel ɗinmu mai suna
Arewa Jini Ɗaya. Mu dai fatanmu a gare ku ku yi mana subscribe a cikin YouTube ɗinmu mai suna Arewa Jini Ɗaya. Sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa. Da kun danna mana ƙararrawan nan, da mun ɗora saƙonninmu za ku ɗan jiga jinsa akai-akai. Mun gode masoyanmu.